Assalamu alaikum warahmatullah, barka da yau. ‘Yan uwa, risala mai muhimmanci daga hukuma ta Nijar, ku saurara ga dai duka musamman abin da yake faruwa bisa rezo sosiyo. Ku saurara, risala ce mai muhimmanci da duka yaranmu. Ni dan Nijar ne, jami'in tsaro ko hula. Dole ne in rika hankali da sakonnin da ke iya bata zamantakewa da haɗin kan da muke da shi. Makiyanmu na amfani da shafukan WhatsApp, Facebook da TikTok don birkita tunaninmu. Idan na ga wani sakon cin mutunci ko kirkiran ƙarya, bana aika ma kowa. Zan goge shi daga wayata. Mu muna bayan magabatan ƙasarmu, ba mu yarda da rabuwar kai ba. نكوي من نيجر مدى الحكم ada غنيت دي ميساج وزق شرن تغيبتنا اللي انت نركيتي دم ونستقل الميساج فولو فيسبوك واتساب تيك توك ولا لقشرن غريننا نكوي من نيجر وير النيجر اسني ميساج وورنو لك دغ تليفونين ورتو سغلا ودميا الطموسا كتنا كل نيجر نهاد فر الحكم ورنو ردا اداسيان دالا دخشدا تغيبتنا دغريننا ayo Niger labizunu fulu kwarai wal kwai kwai ai hima ga hagoi da labarai kan ga katir gamara lakal tunai da fayanka kan guturse yanjiga ir wani bani gora wora WhatsApp, Facebook wal mo TikTok ingano ir ibare ga infanin da budu girbon karcarga daidai tare labari kan ga hingir yanjendi ai mani himga faifai kwarara ai himga tusunu ai kan basisirora irmudi ir wani gilfunai sai irsiba fitina da lakal tunai wutada Nigeria jawabul awo biya soji hangal ni galanyin kala nasha doyin kauri hangal songo ayelan kauri doyin kala ndia firti nasoro hangal ni galanyin Facebook, WhatsApp, TikTok awo biya lay ada chamunin wadumande so faidatain kala nde firtu nangaro wutada Nigeria kauri hangal songo afandikia turo waya yen otku fandikana duman cinnikin ntumaro juwa kimbaro ngao fu mandeen karaye kala fir kasanien bawo min ɓi Niger no ko fune boɗejo jon kolte no hani yimɓe dara labariji ko wonno fitina no waɗa caka wayɓe amin no haala e Facebook, WhatsApp, TikTok faaɓe gadda fitina e leydi meɗen so mi yi lildal e portable am fewre sai mi moyta mi lildanta goto miɗon gon gaɗa wayɓe amin hano min jaɓa e leydi amin waɗe fecco ate Niger buga ate minteri ate fupiendano lahana tinkeri di message yogu la ate la ye Facebook ni WhatsApp ni TikTok ni baya te baramba babata ke chwan janjama to dogun ni kulin chuba ni message yogu u portable ni halala hanyano tin seri kutoro ti ligdama ba hangu to do ban chwan bani ni pamani Niger dogun ni To Allah ya ƙara kawo tsaro ƙasarmu, Allah ya samu dace.